Bisa al'ada da zarar watan Ramadana ya kwan goma, Bahaushe yake fara gudanar da al'ada wadda yake kira tashe, wadda ake yin ta har zuwa daren sallah. Matasa maza da mata ne suke gudanar da al'adar tashe, wadda a wasu lokutan har manya ma sukan gudanar da wannan wasa. Sai dai ƙananan yara sun fi yin wannan al'ada ta tashe. Masu tashe sukan yi shigar da ba a saba ganin irin ta ba, wadda za ta ja hankalin al'umma, inda a wasu lokutan suke jibga kaya a jikinsu ko kuma shafa kala a jikinsu, inda suke zagayawa gida-gida, loko-loko, kai wani lokacin ma har da kasuwanni. Duk don su nishaɗantar da mutane da abubuwan barkwanci da ban dariya domin ɗebe musu gajiyar azumin. Masana sun bayyana cewa asalin tashe ana yin sa ne da daddare, kuma baƙuwar al'ada ce da Malam Bahaushe ya samo ta daga baya. Wani masani a sashen koyar da harshen Hausa a Najeriya a Jami'ar Usman Ɗanfodiyo da ke jihar Sokoto, wato Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, ya ce tashe al'ada ce da Bahaushe ya samo ta daga baya, wadda kafin zuwan addinin Musulunci Bahaushe bai san wannan al'ada ba. A cewar malaman, kalmar tashe ta samo asali ne daga tashi, wato a tashe su daga bacci. Farfesa Bunza ya bayyana cewa asalin maƙasudin yin tashe shi ne a tayar da mutane daga bacci su yi sahur a watan Ramadana, inda ya ce har yanzu a daular Andalus suna yin wannan al'ada ta tashin mutane daga bacci domin su yi sahur. Malamin ya ce daga baya abin ya koma wasan yara na jan hankalin jama'a da faranta musu rai da ɗebe musu gajiya da takaici da wahala. Malam Bahaushe ya kasa watan azumin Ramadana zuwa gida uku, 10 ta marmari, 10 ta wuya da kuma 10 ta ɗaukin sallah. Sai Bahaushe ya zaɓi 10 ta wuya a matsayin lokacin fara tashe, domin lokacin an fara gajiya da azumin. Saboda haka sai a rinƙa yin tashe, ana sa mutane fara'a da farin ciki, su kuma suna yin kyauta da sadaka. Sai dai kuma a shekarun baya-bayan nan, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta gudanar da wannan al'ada ta tashe, saboda yadda wasu ɓata gari suka canza al'adar ta rikiɗe ta koma cin zarafin al'umma. A wasu lokutan har ma da sace-sace da yin wasu abubuwa da basu kamata ba. Sai dai DTV Hausa ta ji ta bakin al'umma dangane da wannan al'ada ta tashe, inda suka bayyana cewa su sun ma manta da wannan al'ada ta tashe. Al'adar tashe al'ada ce mai kyau gaskiya, amma yanzu abin gaskiya duk yayi ƙasa duba da yanayin da mutane suke ciki. Sai kaga goman mata yi ma yaran ma sun manta ma wai lokacin tashe ne yanzu ya zo. Amma dai ana ɗan yi jifa-jifa duk da. To al'adu ne na Bahaushe da yake manta da su, yake ɗiban wasu alƙaƙai kawai yake ɗora a kansa. Amma in ka kula ai tashe al'ada ce mai kyau. To abin da ya sa gaskiya mutane sun ɗan manta da wayannan abubuwan shekarun ka ba kamar shekarun baya ba. Shekarun da suka yi na can baya wajen shekara 20 mutane suna yin wannan al'ada duk lokacin da aka ce 10 ga azumi yayi, mutane ana yara da mata da samari ko da daddare ko da safe za ga ana fitowa ana tashe, ana ɗan kaɗe-kaɗe mutane suna. To yanzu amma mutane yanzu saboda yanayin da ake ciki na rayuwa, mutane ma duk sun fara manta da wannan tashen. A karan kaina ma ni har na manta lokacin da ake tashi gabaki ɗaya. In banda yanzu ma da na tuna ashe 10 daga azumi ake fara shi. Kuma sannan musamman gaskiya saboda yanayin rayuwa, shi yasa duk yawanci irin wannan abubuwan mutane ma sukan manta da shi. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.